Ya Sheikh, muna son malam yayi mana cikakken bayani akan fatawar da aka yi a kwanan baya dan an samu waɗanda suka saba wa fatawar cewa yin as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah karshe yafi zama daidai. Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كما رأينا يقبات ساتو كان بايا أني تنبأت شوى فإن الصلاة خير من النوم أكيرا سلام فركوني ذا أفضاء كوكما أكيرا سلام نبيه والنين سنة نتشي أكيرا سلام نبيه شيني سنة wato kiran sallah na karshe wannan shine sunna, shine abin da yake daidai, an gane ba? To shine kuma abin da aka sani ne, wasu daga cikin malamai suna ganin cewa a kiran sallan farko ne za a fada. To wannan kaga sai ba ya zuwa ga bukatuwar a tattauna ita mas'ala domin a ga cewa menene daidai akan masala ne. To abu na farko da ya kamata mu fara sani shine batu kan shi kansa kiran sallah so biyu din, kiran sallah so biyu a sallar asuba ya matsayin sa yake. To malamai sun tattauna, al-imam Malik bin Anas rahimahullah yana ganin cewa za a iya yi kamar yadda yake cikin al-mudawwanatul kubra, haka al-imam Shafi'i kamar yadda yake a kitabul um, haka al-imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Raquya kamar yadda yake cikin masailul imam Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bi riwayatil Kawsaj. Al-Imam Malik, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Ishaq bin Rahuya da jama'a min al-ulama suna ganin za a iya yi. Al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Sabit rahimahullah yana ganin a'a kamar yadda yake cikin al-mabsut lis-sarkhasi, kuma shine abinda al-imam Muhammad bin Hasan al-Shaybani yake kai, haka da al-imam Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullah al-jami', an gane? To me ya bayi malamai suka yi wannan tattaunawa din? Abinda ya bayi suka yi wannan tattaunawa shine an samu hadisi na Abdullah bin Umar wanda yana cikin sahih al-Bukhari da sahih Muslim, haka hadisin Aisha radiyallahu anha shi ma yana cikin sahih al-Bukhari da sahih Muslim, haka hadisin Samura bin Jundub yana cikin sahih Muslim, haka hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an yana cikin sahih al-Bukhari da sahih Muslim, wanda waɗannan hadisai suna nuni kan cewa akwai masu kiran sallah guda biyu, Bilal bin Rabah da kuma Ibn Ummi Maktum, cewa kiran sallan Bilal da daddare ne da aka kucikusha, amma Ibn Ummi Maktum shi bai kiran sallah sai yin alfijir ya fito, da haka kiran sallansa wannan an ji to alfijir ya riga ya fito, da haka anan sai a dakata da cin abinci. Duk da ya zo cikin sahih na Ibn Khuzaima da sahih na Ibn Hibban da kuma batun cewa shi Ibn Ummi Maktum yana yin kiran sallah da daddare, da haka kucikusha har sai Bilal ya kira,
to wannan an samu al-qalb qalbun ne min ar-rawi didda shi al-imam Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti cikin sahih Ibn Hibban shi yana gani wannan ya kasance ne min babit tanawuf wato ana samun canji wannan lokaci shi Ibn Umar kafi ya karbi me lokacin kiran sallar Bilal yayi da daddare Bilal kuma lokaci ya karbi na shi Ibn Umar Makatum yayi bayan fitowar me al-fajr shi daga sai tafi akan haka amma abin da yake daidai an samu al-qalb ne daga shashin marwaita sun juya ainihin yanda lafazin hadisin yake abin da yake daidai shine Bilal yana yin kiran sallar daddare da haka ku ci ku sha Ibn Umar Makatum shi kuma yana yin kiran sallah ne bayan al-fajr yake to an gane to wannan hadisin sai suka ce kaga yana tabbatar da kiran sallah so biyu kuma ga sallar asuba kafin lokacin sallah da kuma bayan me lokacin sallah ya shigo an gane to sai ya zama cewa shi wannan hadisi ai yana batu ne game da cikin watan Ramadan game da cikin watan Ramadan to kaga shi watan Ramadan wata ne na azumi akwai lokacin da ake yin sahur an yi umarni da ayi sahur akwai lokacin hadisin Anas bin Malik cikin Sahih Bukhari sahih Muslim cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka ku yi sahur domin cikin abincin sahur akwai albarka kaga manzo Allah yayi umarni da ayi sahur kenan kaga ababe biyu ne kenan ta fuskar lokaci akwai sahur akwai lokacin yinsa shine me kafin fitowar alfajir sannan akwai kuma me sallar asuba akwai lokacin yinta shine me bayan fitowar alfajir an gane ba to da haka waɗannan hadisan gaba daya zamu ga suna magana ne akan azumi cewa inna bilalan yu'adhinu bilailin fakulu washrab bilal yana yin kiran sallah ne da dare da haka ku ci ku sha kaga wannan batu ake akan me akan sahur har sai kun ji kiran sallar wa Ibn Umar Makatum kaga nan kuma ana batu na me na ita sallar asuba kenan saboda lokacin ta yayi wannan ba lokacin sahur bane lokacin me yin sallah da haka kenan yin kiran sallah so biyu wannan ya keɓanta ne ga watan Ramadana kadai banda wani watan wanda yake ba shi ba domin hadisan da suka zo da batun kiran sallah so biyu sun zo ne akan Ramadana kiran sallah dan sahur da kuma kiran sallah domin sallah shi yasa zamu ga a hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an wanda yake cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim anan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wato ainihin shi Bilal yana yin kiran sallah ne da daddare liyuqiba na'imakum wa ainihin yarji'a qa'imakum mun gane ba domin ya tashi wanda yake bacci dan kuma ya dawo da wanda ya tsayu yake yin sallah a wannan lokacin ya dawo daga sallar ya koma yayi kintsi na sahur ya jira kuma lokacin sallar asuba ta yi ya tafi yayi sallah wanda kuma yake bacci shi ma dan ya tashi yayi me yayi shirin yin sahur kenan kaga hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an ya bayyana menene sababin kiran sallar Bilal shine me dan a kintsa sahur dan a kintsa sahur amma shi kiran sallah na Ibn Umar Makatum fa kaga dan sallar asuba dan ayi sallar asuba ashe kaga
kiran sallan da ake yi kafin lokacin sallar asuba shi wannan ba wai kiran sallah bane dan ita sallah ne a kiran sallah dan me dan suhur kamar yadda wacce ruwaya ta nuna ta ainihin wato Abdullahi bin Mas'ud shi ya samu a ruwaya cikin al-Mu'jam al-Kabir na Abul Qasim at-Tabarani sai manzo Allah ya bayyana cewa ai domin wanda yake yin sallar dare ya fita daga sallar ya je yayin kintsin yin suhur ga ya fito fa lokaci ya matso sannan daga baya kuma ya kintsa ya je yayin sallah an gane wannan kenan sannan abu na gaba hadisi ya tabbata cikin sunani Abi Daud daga shi Bilal bin Rabah بإسناد حسن كما عند الشيخ الألباني رحمه الله يحسن يتكن صحيح سنن أبي داود رحمه الله من زن الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يا هنين بلال ينكرن صلى نأصباه حسيمي الفجر يا فتو هرسي الفجر يا فتو من زن الله ya hana shi ya kira sallah kafin me kafin alfajir ya fito da haka ya tabbata cikin musannaf na shi al-Imam Abu Bakr bin Abi Shayba cewa Bilal bin Rabah radiyallahu an ya kasance baya yin kiran sallah har sai alfajir ya keto ma'ana lokacin sallah sanan zai kira to wannan sai yake nuni akan me yana nuni akan cewa ashe wancan kiran sallan da yake na cikin dare a cikin Ramadana ne kenan amma wajen Ramadana baya yi sannan Aisha radiyallahu anha tana daga cikin me waɗanda suka rawaito wannan hadisin kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim cewa Bilal yana yin kiran salla da daddare ku ci ku sha har sai kun ji kiran sallar Ibn Umm Maktum to kuma ya tabbata daga ita Aisha radiyallahu anha kamar da yake musannaf na al-Imam Abu Bakr bin Abi Shayba take cewa ba a yin kiran sallar asubahi har sai al-fajr ya keto kenan wannan me yake nuna maka ina nuna maka cewa Aisha wancan hadisin ta san cewa a Ramadana ne ake wannan amma wajen Ramadana so ɗaya ake yi ba so biyu ake ba kuma so ɗayan har sai me har sai alfajir ya keto har sai lokaci yayi daga Aisha radiyallahu anha don haka Alqama bin Qais rahimahullah ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu كما لديك تكين شره معاني الآثار نا الإمام أبو جعفر الطحاوي إبراهيم بن يزيد النخعي لكي تشاوترانا زي تفيا دقا مكذا مركاه تكين داري سيجي أنا كيران صلى تكين داري سيجي تشاونا واهي كيران صلى هكا سيجي وانا أي ياساب وصنة ياساب وصنة kenan ba a kiran sallah har sai alfajir yayi mai ya keto so ɗaya ake yi ba so biyu ba to shi yasa Ibrahim an-Nakhai kamar yadda yake cikin musannaf na al-Imam Abu Bakr bin Abi Shayba sai yake kin ayi kiran sallah so biyu a sallar asuba sai dai ayi so ɗaya kuma sai alfajir ya keto da haka aka tambayi al-Imam Nafi' kamar yadda yake cikin musannaf na al-Imam Abu Bakr bin Abi Shayba cewa shin sahabbai sun kasance suna yin kiran sallah kafin lokacin sallar asuba sai ce a ba sa yi ma'ana sai bayan alfajir ya keto suke to haka Amir ɗaya daga cikin magabata kai ma kamar yadda yake cikin musannaf na al-Imam Abu Bakr bin Abi Shayba shi ma abin da ya ce kenan ba a yin kiran sallah har sai alfajir ya keto ma'ana lokacin yayi
sannan za a yi ne za a kira sallah sannan za a kira sallah shi yasa zamu ga hadisi na Abu Mahzura radiyallahu an wanda yake cikin sunani Abi Daud Musnad al-Imam Ibn Hanbal da manzo Allah ya koya masa kiran sallah bai koya masa cewa to wannan kiran sallah zaka yi ne kafin me fitowar alfijir ga kuma kiran sallah bayan me fitowar alfijir sai yana masa kowa kiran sallah ɗaya zai yi to ni ya iya cewa to ai me yiwa a lokacin ba a shar'anta yin kiran sallah su biyun ba to inda an shar'anta aida manzo Allah ya masa bayani daga baya shi yasa bai zo ba ko ta hanya mai rauni zuwa ga shi Abu Mahzura cewa ga shi za a yi kiran sallah su biyu a asuba tunda manzo Allah ya nuna masa me yanda zai kiran sallah da asuba ne wanda shi ne ma daga cikin hujja mafi karfi daga wanda suke ganin za a saka as-salatu khairu minan nawm a ainihin kiran sallah na farko ne ba na biyu ba to hadisin Abu Mahzura shi ne hujja mafi karfi a ciki an gane? An fahimci wannan? Da aka suka ce to kaga a nan idan ka yi kiran sallan farko ka kira sallah kafin lokacinta ka kira sallah kafin lokacinta to kaga ba a kiran sallah kuma sai in lokaci ya yi shi yasa hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cikin sunan an-nasa'i da musnad al-imami Ahmad bin Hanbal rahmatullahi al-jami' wani yazo yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam yaushe ne lokacin sallar asubahi an gane ana nan sai da al-fajr ya keto al-fajr ya fito sai manzo Allah ya sa Bilal ya kira sallah sai ya kira sallah washe gari ma da alfijir ya fito gari ma ya yi sha sai manzo Allah ya sa Bilal ya kara kiran sallah sai ce ina mai yin tambaya game da lokacin sallar asuba ya ce to lokutan da yana tsakanin lokutan nan guda biyu ko wancan ko wannan kaga sai da lokacin ya yi sannan manzo Allah ya yi ya sa aka yi shi me aka kira sallah ne ya sa aka kira sallah ne to sai suke cewa to ai abin da yasa aka ce as-salatu khairu minan nawm duk da lokacin bai yi ba amma aka ce sallah ta fi bacci anan ana nufin ai sallan nafila shi yasa aka ce khairu minan nawm domin shi at-tafadil yakan kasance wani cikin abubuwan da suke ba wajibai ba ana nufin cewa ka tahi kai sallan nafila ta fi wannan baccin tunda an ce sallah tafi bacci to ana nufin sallar nafila tunda an ce khairu an kawo at-tafadil sai kace tafadil yakunu bainal umuri al-mustahabba sakankana abubuwan da suke ba wajibi ba don haka sallar nafila ake ne ba wai ka tashi kai sallar nafila dan ka kintsa tun kafin lokacin sallah yi to wannan ake nufi to wannan magana ce mai rauni saboda akan kawo af'alu tafadil ga abin da yake ma mafi wajibin wajibe an gane ba a kawo kuma magana fifiko Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun kaga maganar imani ake ba da maganar jihadi amma kuma aka magana min af'alu tafadilkum aka ce wannan din ya fi alkhairi akan wancan abin da yake na kasuwanci kuma gashi Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'u ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun kaga sallar juma'a wajiba ce amma kuma sai aka maganar me cewa ta fi alkhairi akan kasuwancin da kuke a shekenan kaga af'alu tafadil yakan kasancewa tsakanin abubuwan da suke wajibai kamar yadda kuma yakan kasancewa tsakanin abubuwan da suke ba wajibai ba a wani lokaci an gane
wannan kenan don kaga as-salatu ana nufin sallar dai da ta asuba ake nufi ita ake nufi wannan kenan don haka duba ga wannan dalilai sai ba ya zuwa ga cewa sallar asuba akan yi kiran sallah ɗaya ne in lokaci yayi sai dai in a watan ramadana ne to anan za a yi kiran sallah biyu kiran sallan farko dan ne dan sahur bila yana yin kiran sallah da ku ci ku sha kamar yadda hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya bayyana mun gane ba li yuqidha na'imakum wa yarji'a ka'imakum wanda wannan shine abin da Ash-Shaykh al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ya tafi a kansa kamar yadda yake cikin littafin sa Ash-Sharh al-Mumti' da kuma littafin sa Majmu' Fatawa wa Rasail Fadilat Ash-Shaykh al-Uthaymeen rahimahullah cewa kiran sallah daya yake ga sallar asuba sai kuma in lokaci yayi wancan yake banta ne ga wato ainihin Ramadan amma kamar Ash-Shaykh Abdulaziz bin Bas rahimahullah yake ganin cewa to babu laifi zai iya ma wani watan da ba Ramadan bai iya shigowa cewa babu laifi an iya yi sobi shi ya tafi akan wannan kamar da yake cikin Majmu' Fatawa wa Maqalat Mutanawwiya amma abinda Ash-Shaykh Ibn Uthaymeen ya tafi akai shine abin da yake daidai shine abin da dalilai suke nunawa tunda ba a samu Bilal wato ainihin bin Rabah ya kira sallah sau biyu ba a wajen Ramadana an gane ba wato ya yi kiran sallah kafin mai fitowa alfijir sannan kuma daga bayan fitowa alfijir Ibn Umm Maktum ya zo ya yi a wajen Ramadana ba a samu wannan ba sai a cikin Ramadana sannan kuma ga hadisai da suke nuni akan cewa kada a kira sallah in lokacinta bai yi ba mun gane ba sannan kuma ga maganganu na wato ainihin magabata cikin sahabbai da tabi'ai mun gane ba ga kuma fahimtar malaman baya an gane don haka kan mas'alar kiran sallah biyu kenan an gane da kyau to sai kan mas'alar as-salatu khairu minan nawm an gane as-salatu khairu minan nawm a kiran sallan farko ne ko kuma a na biyu to a al-allamatu sanani rahimahullah cikin littafinsa subulus salam ya yi nuni zuwa ga cewa kiran sallan farko haka Ash-Shaykh al-Albani rahimahullah cikin tamalu minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna domin ya fi tsawaitawa har ma yake cewa fadin as-salatu khairu minan nawm a kiran sallah na biyu bayan fitowar al-fijr yace wannan bid'a ne ya saba wa sunna cikin tamam minna fitta aliki ala fikihu sunna anan ya fadada anan ya fadada mun gane ba sannan ya dan yi magana ma haka ta dan yi tsayi kadan cikin darsa as-samarul mustafa fi fikihu sunna wal kitab cikin sahihu targhib wa tahrib wannan kawai dan hashiya ce yar magana ce kadan yi cewa wannan yana nuni akan cewa at-tasawuf a kiran sallar farko za a yi mun gane ba haka cikin silsilatul ahadisus sahiha an gane to me suka duba daga cikin abubuwan da suka duba shine na farko wannan hadisin cewa Bilal bin Rabah yana kiran sallah da daddare saboda haka in kun ji kiran sallah sai ku ci ku sha kaga ana an tabbatar da me Bilal kiran sallan sa kafin me kafin fitowa alfajir yake
to suka ce ya zo cikin sunan ibn majah an gane da sunan ad-darimi da al-mu'jam al-kabir na abul qasim at-tabarani rahmatullah ala jami wal lokaci bilal bin rabah ya kira sallar asuba bayan fitowar al-fajr sai zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa a lokacin sallah yayi sai aka ce ai manzon Allah bacci yake sai ya ce as-salatu khairum min an-nawm to daga baya sai aka tabbatar da wannan a cikin me irin sallah an gane sannan kuma ya zo a cikin as-sunan al-kabir للإمام البيهقي ده مسند الإمام أحمد بن حنبل سكتي غاشي بلال ياتي من ذا الله يا هناني انتي الصلاة خير من النوم سي ألوك تنسل الأصبح suka ce wancan hadisin kuma ya ce bilal me da dare yake kira an gane to nan kuma an ce kada ya faɗa salatu kamar lamma sai a sallar asuba suka ce to kaga wannan nuni akan cewa me a kiran sallar farko za a faɗa sannan suka ce ga hadisin abu ma'azura radiyallahu anhu wanda yana cikin sunani abi daud sunan ad-darqutni asnan al-kabir lil imam al-bihaqi sahih ibn khudaimah suka ce manzo Allah ya ce da shi wa idza kunta fil azan al-awwali min as-subh fa qul as-salatu khairu min an-nawm idan ka kasance a kiran sallan farko ne na sallar asuba to sai ka ce as-salatu khairu minan nawm kace kaga ana manzala ce farko sannan suka ce ga hadisin Abdullah ibn Umar wanda yana cikin musannaf na Abdul Razzaq da sharhu ma'al asar na Abu Jafar al-Tahawi da asnad al-kabir lil imam al-bihaqi cewa labin umar yana cewa ya kasance a kiran sallan farko akan ce me as-salatu khairum min an-nawm sai ka ga nan ma ce me a kiran sallan farko sai a ce me as-salatu khairum min an-nawm an gane to suka ce wannan yana nuni akan cewa kiran sallan farko zai wanda Sheikh Al-Albani rahimahullah waɗannan hadisan guda biyu na Abdullah bin Umar da na Abu Mahzura su ne madogararsa saboda shi mujtahid ne min al-mujtahidin alim ne min al-ulama ya kai matakin da zai iya ijtihadi ijtihadi kuma ka iya yin daidai ka iya yin kuskure in ka yi daidai lada biyu in ka yi kuskure kuma lada daya tunda shi an gane ba wannan kenan to shi kansa as-salatu khairu min an-nawm din fadin sa wasu daga cikin malamai suna ganin a kada a fada kamar al-imam ash-shafi'i abu abdullah muhammad bin izzat ash-shafi'i kamar yanda yake a kitabul um yake cewa ni ina kin ana fadin as-salatu khairu min an-nawm a kiran sallar asuba
saboda yana gani shi hadisan Abu Mahzura ba su zo da wannan ba ta hanyoyin da shi ya same su, yace kar a faɗa kawai. Wannan a sabon zancen sa bayan ya dawo Misra, amma a tsohon zancen sa yana ganin za a faɗa kamar yadda yake cikin Mukhtasarul Muzani. Mun gane ba, wanda an raba shi da Kitabul Umm bugunta na farko. An gane? To amma aslatu kai mun faɗin sa wannan ya tabbata da hadisin Abu Mahzura, hadisin Abdullah bin Umar, kuma ya zo ma daga hadisin Anas bin Malik, kamar yadda yake cikin sahih na Ibn Khuzaima, sunan Darqutni, sunan al-Kabir al-Bihaqi, musannaf na Abu Bakr bin Abi Shayba, yake cewa yana daga cikin sunna bayan hayya ala salah. Mun gane ba, a faɗi ne as-salatu khairu min an-nawm, yana daga cikin sunna. Wata sunna yake nufi anan? A ga nufin mai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kaga ita yake ne. Tunda as-sahabi idan yace sunna, sunnar manzon Allah yake nufi bisa zance mafi inganci, kamar yadda al-Imam al-Iraqi ya faɗa cikin at-tabsira wa at-tadhkira, wanda ya shahara da Alfiyatul Iraqi, yake cewa qaul as-sahabi min as-sunnati nahwu umirna hukmuhu rafqu walau ba'da an-nabi قاله بأعصر على الصحيح وهو قول الأكثر. أنجاني أو كما قال رحمه الله ولك السنة تو كنجي عند أبو بوان سكا كسنج تو أبو نفركو سيمو كوما كنشي حديث بلال بن رباح وان لوكا صلى ياي يزوي كتومي manzo Allah lokacin sallah aka ce manzo Allah yayi bacci, yace as-salatu khairum min an-nawm. To na farko shi wannan hadisi na Bilal ya zo ne ta hanyar Sa'id bin Musayyaf zuwa ga Bilal bin Rabah. Sa'id bin Musayyaf bai ji daga Bilal bin Rabah ba, akwai inqita tsakani, da aka bai tabbata ba, hadisi ne dha'ifi. Sannan in ma ya tabbata, to a matsayin hujja ne cewa ba a faɗin as-salatu khairu min an-nawm sai in me al-fajr ya kito. Tunda kaga a lokacin ai a cikin hadisin an ce mai bayan mai fitowar al-fajr yaje gidan manzo Allah ya ce masa mai lokacin sallah yayi, kenan mai lokacin ba yana nema zai me zai fita kenan, sai yake cewa mai as-salatu khairu min an-nawm. Kenan ga inda ya inganta ma ga dalili ne akan cewa mai akan ce za a faɗa hakan ne bayan me fitowa a fajr, kenan a gidan sallah na biyu. To ya zo cikin Kitabul Marasil na al-Imam Abu Daud shi wannan hadisin ta hanyar Hafs bin Umar zuwa ga shi Bilal bin Rabah. To shi ma bai inganta ba, saboda akwai inqita tsakanin shi Hafs bin Umar da Bilal, bai ji daga Bilal bin Rabah ba. Sannan ya zo cikin Asnan al-Kabir lil-Imam al-Bayhaqi har yanzu ta hanyar shi Hafs, yake cewa haddasani ahli, wato dangina sun gaya mu shi wancan hadisin da na Bilal. To kaga danginsa su waye ba a san su ba, akwai jahala, kaga wannan ita ma illa ce da ta taba shi wannan hadisin ta wannan hanya din. Sannan wancan hadisin cewa manzo Allah ya umarce shi kada ya faɗa as-salatu khairu min an-nawm sai idan al-fajr ya keto, shi ma ba ifi ne, bai inganta ba, saboda ta hanyar Abdurrahman bin Abi Layla ne. Abdurrahman bin Abi Layla lam yusma' min Bilal, bai ji daga Bilal ba, hadisi ne ba ifi. Sannan inda ya inganta shi ma mai hujja ce kan cewa mai as-salatu khairu min an-nawm za a faɗa ne mai bayan fitowa al-fajr, tunda hadisin ma ya bayyana. An gane? To sai hadisin Abu Mahzura da hadisin Abdullah bin Umar cewa kiran sallan farko sai a faɗi mai as-salatu khairu min an-nawm. To wannan kiran sallan farko da aka ce anan baya nuni akan cewa kiran sallah na kafin mai fitowar al-fajr,
saboda me? Saboda ai sallar ta kunshi me al-azan wal iqama, kiran sallah da al-iqama. To ita kanta al-iqama akan ce mata me? Al-azan, kiran sallah. Kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullah bin Mukaffal wanda yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzo Allah ya cewa baina kulli adhanaini shala, tsakanin dukkanin kiran sallah biyu akwai mai sallah ga wanda yake ganin zai ya buƙaci haka. Kaga ne manzo Allah yake nufi anan ayyanishin al-azanu wal iqama, wanda shi kansa Sheikhul Albani da wannan hadisin cikin littafin sa Al-Thamarul Mustataf fi fiqh as-sunnah wal kitab ya kafa hujja kan cewa to lalle a iqama ma sai ka maimaita abinda mai iqama yake faɗa, tunda iqama kiran sallah ce, kuma sannan sai kai salati ga annabi, kuma sannan sai kai wannan addu'a Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wasallati qa'ima hatta iqama, tunda iqama kiran sallah ce. An gane? Kaga shi kansa ya tabbatar kenan, ana cewa iqama al-azan tunda har ya kafa hujja ma da shi wannan hadisin baina kulli adhanaini shala. An gane? Ga hadisin Assa ibn Yazid wanda yake cikin Sahih al-Bukhari wanda yake cewa kiran sallah a lokacin manzo Allah kiran sallah biyu ne, da lokacin Usman bin Affan yayi sai ya ƙara kiran sallah na uku a ranar Juma'a. Me yake nufi ya ƙara kiran sallah na uku? Abinda yake nufi kenan kiran sallah biyu, ma'ana kiran sallah na shiga lokacin sallah, lokacin da liman ya hau kan mimbari, da kuma kiran sallah ma'ana iqama da za a tayar ayi sallah. To shi kuma haka Usman radiyallahu anhu sai ya ƙara kiran sallah kafin me? Liman ya hau kan mimbari. Haka sai ce me? Ya ƙara na uku. Kaga anan me ya kira yi iqama da cewa me? Ita ma kiran sallah. An gano wannan kyau? Ashe kaga iqama akan ce mata me? Kiran sallah. To cewa da aka yi kiran sallan farko, wannan yana nuni akan cewa a kiran sallan farko ba nabi ba, wanda nabi shine iqama da za a yi daga nan sai me? Sai sallah. An ce wannan kiran sallan na farko duba ga iqama, da aka sai zanto me? Na farko. Ita kuma iqama ta zanto me? Na biyu. Abinda zai nuna maka haka shine hadisin Aisha radiyallahu anha wanda yana cikin Sahih Muslim, Allah ya karamata yadda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya kasance yakan raya farkon dare kuma ya kwanta a ƙarshen dare. Sai ce fa iza kana inda nida'il awwali, yayin da ya zanto lokacin kiran sallan farko, tace sai manzo Allah ya tashi ya shirya. An gane? Sai yayi nafila raka'a biyu, ma'ana me take nufi da raka'a biyu? Raka'atayil fajr. Sai yayi me? Raka'atayil fajr. Inji Aisha radiyallahu anha. Kaga ta kiraye kiran sallah da ake yi bayan fitowa al-fajr da cewa me? Kiran sallan farko. Duba ga iqama ita ma me? Kiran sallah ce. A matsayin me ita ce kiran sallah na biyu? Ka ce a lokacin sai manzo Allah ya tashi, in ya kasance yana da janaba sai ya yi wanka, in ji ta, in kuma ba shi da janaba to sai ya yi alwala, sai ya yi raka'atayil fajr, sannan kuma daga nan sai ya fita masallaci ya yi sallah. In ma wannan ba ka gane ba, to ka koma hadisin Aisha radiyallahu anha har yanzu wanda yake cikin Sahih al-Bukhari Kitabul Azan, babin da Imam Bukhari ya kula cewa babun manin tawaral iqama, babin da yake bayani kan cewa wanda yake jiran iqama, da yake da iqama na ta yadda sallah. Da haka sai kawo hadisin Aisha, sai take cewa
كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا سكت المؤذن بالأولى من الصبح قام فركع ركعتين قبل صلاة الفجر بعد أن يستبين الفجر ثم اضطجع حتى يأتيه ثم اضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للإقامة. عائشة رضي الله عنها تكتشي ومنزل أسلم يا كسنتي idan mai kiran sallah yayin shuru daga kiran sallan farko na sallar asuba kiran sallan farko na sallar asuba ji Aisha radiyallahu anha sai manzo Allah ya tashi ya sallaci rak'o'i guda biyu kafin sallar asuba bayan alfijir ya keto sannan sai ya kwanta a bisa tsagin sa na dama har sai mai kiran sallah ya zama cewa za a tada ikama sannan sai ya fita. To kiran sallan farko da tace wanda take nufi kenan bayan alfajir da fito inda ta bayyana ma a ciki ba'ada an yastabina alfajr. To a haka shi kansa ma za a iya ce masa me kiran sallan farko kenan, an gane. Sannan kuma shi kansa a wancan hadisin na Abu Mahzura ai a ciki akwai abin da yake nuni akan haka cewa wa iza kunta fil azanil awwali sai ce mai minas subuhi kage mai rikini miken ma'ana alfajir ya riga yake to na sallar asubahi shi ko wannan kiran sallan farko na sallar asubahi ne ai ba sallar asubahi bane an gane da dare ne. To kage anan sai ce kiran sallan farko na sallar asubahi an gane, wanda wannan shi yasa al-Imam Ibn Hubayra radiyallahu an cikin littafinsa al-Ifsah amma an as-siha rahimahullah wa radiya an yake cewa malamai sun yi ijma'i kan cewa akan sanya as-salatu khairu min an-nawmi a kiran sallan da za a yi na sallar asuba domin sallar asuba, ma'ana da kiran sallan sai me sai sallah, kaga shi ijma'i ya kawo. Shi yasa ba za ka samu wani ba cikin sahabbai ko tabi'ai ko atba'ut tabi'in gabannin as-Sanani da Ash-Shaykh al-Albani wanda ya fahimci cewa hadisin Abu Mahzura da hadisin Ibn Umar suna nuni akan cewa za a sanya as-salatu khairu min an-nawmi a kiran sallah da za a yi kafin fitowa alfijir, ba za ka samu wannan ba. In kuwa ka samu to kana da kyautar mota, kore kuwa kana da kyautar mota kana da kyautar mota. To wannan sai ya kawo wata fadakarwa za ta yi amfani. Fadakarwa wannan tana da amfani kwarai da gaske, ita ce Ash-Shaykh al-Albani rahimahullah cikin tamaru minna fit ta'liqi ala fiqh sunnah da ya tafi ya tabbatar da cewa za a yi ne a kiran sallan farko yin as-salatu kuma minan nawm, sai ce wannan shine maganar al-Imam Abu Hanifa na'am da Muhammad bin Hassan da Abu Yusuf, sai ce ka duba sharhu ma'ani al-asar na Abu Jafar al-Tahawi. To idan ka koma sharhu ma'ani al-asar na Abu Jafar al-Tahawi za ka ga al-Tahawi rahimahullah kwata kwata ma bai mai magana kan wannan masalar ba. Shi ya yi magana ne a kan batun sanya as-salatu khairu minan nawm,
a kiran sallah na asuba sai ya kawo dalilai, ya kawo hadisin Anas bin Malik, Abdullah bin Umar, nashi Abu Mahzura, domin me yin raddi kanwa al-Imam Shafi'i. An gane ba? Akan as-salatin ne, ta sai ce wannan ma shine zancen al-Imam Abu Hanifa, haka al-Imam al-Hasan, haka al-Imam Abu Yusuf. Saboda haka ya kawo magana su ne akan me? Sanya as-salatu khairu minan nawm. Ba wai batu akan kiran sallan farko ba, wannan ma kwata-kwata bai wannan maganar ba. An gane? To kaga wannan wahami ne wanda malamai suke fadawa. In ba manta ba, al-Imam Malik rahimahullah a karatun da ya wuce a baya mun ce yayi wahami. Wanda Imam Malik ai gaba yake, nesa ba kusa ba. Da Sheikh Al-Albani. Amma yayi wahami malamai suka tabbata, to ina kuma gawa? Ga Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani rahimahullah malami ne har yanzu a duniyar yau ba a samu kamar sa ba. Inda za a dauko abin da ya sani na ilimin hadisi, abin da yake kirjin sa na hadisan manzo Allah da mazaje, a tattaro wanda ake gani a yau cewa sun san hadisi, kowanne ya kawo hadisin da yake wurin sa, a tattara a ajiye a gefe, a dauko a Sheikh Al-Albani sai ya rinjaye su. Malami ne babba, a Sheikh Al-Albani imam ne, alim ne. Saboda haka ya kai matakin zai iya ijtihadi, ya duba nasu ya ijtihadi, ta iya yawa kuma ya dace, ta iya yawa kuma ya yi kuskure. Tunda dan adam ne, dan samuwar kuskuren ne ma shi ya sa manzo Allah ya bayani hadisin Amr bin al-As cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, cewa mai ijtihadi in yayi ijtihadi yayi daidai, lada biyu, in yayi kuskure fa lada daya. Kaga anan manzo Allah ya nuna akan cewa shi mujtahidi duk ilimin sa zai iya ijtihadi kuma yayi kuskure, yayi kuskure. To duk da wannan matsayin da Sheikh Al-Albani yake da shi na fadin ilimi, na tsoron Allah, na riko da gaskiya, na koma zuwa ga abin da yake na gaskiya, da karbatta da riko da ita, amma kar mu manta ha mutun ne. To tunda mutun ne kana zai iya yin kuskure, kamar yanda zai yi me, zai daidai, zai iya mantuwa, zai iya wahami. An gane? Ba zai iya fahimtar abin da yake ba, ba haka yake ba fil haqiqa. Wanda shi yasa al-Imam Abu Abdullah Malik ibn Anas ya bada ka'ida, kamar da yake cikin Jami Bayan al-Ilmi wa Fadli na al-Imam Ibn al-Barr, haka Ibn Hazm cikin al-Ihkam fi usul al-Ahkam da isnadodi har zuwa ga al-Imam Malik ibn Anas, yake cewa ni mutun ne kwatankwacin ku, ina kuskure ina daidai, ku duba cikin ra'ayina, abin da ya dace da littafin Allah da sunna ku riko, abin da ya saba ku bari, ku bari. To kaga wannan magana ta al-Imam Malik ita muke aiki hatta akan sa shi al-Imam Malik bin Anas, ai ajallu min ash-Sheikh al-Albani bi kaseera. Amma tazaka al-Imam Shafi'i yace yayi wahami ana, shi ma kuma Ibn As-Sakir yace eh gaskiya ne al-Imam Malik yayi wahami, kai ma al-Imam Shafi'i kai wahami. Kuma haka ba mun karanta wannan karatu akan wannan hadisi. To haka ilimi yake, haka ilimi yake. Saboda haka malami zai iya karanta abu ya zanto ya fahimta ba daidai ba, zanto ya fahimta ba daidai ba. Saboda haka Sheikh Al-Albani malami ne babba. To amma yanzu muna lokacin da jahilci yayi yawa, ga rashin tarbiyya, jahilai sun yawa, har ma sun waye gari kuma su ne malamai. Saboda hanyoyi na leke-leke sun yawa, harkar computer, internet, Google da sauransu, mutum zai iya ganin wata magana kawai wani ya faɗa, shi wanda ya faɗan ma bai san ya maganar take ba, to shi kenan, shi ma sai ya duba wannan magana, sai ya zo yana yin fatawa. Sai ka samu jahili sosai, amma ana ce masa al-allama ko al-muhaddis ko al-hafiz ko al-faqih, kai musibar ma ta kai sai ka ce imam, wanda imam a wannan zamanin babu wanda ya canjanta a ce masa imam fa.
kalimatul imam kalma ce mai girma a lokacin su al imam bin hanbal ba ma kowa ke samun ta ba a lokacin ba wanda lokaci ne na kibar lokaci ne na a'lam fuhul fatahil to amma ba kowa ke ce masa imam ba amma sai kaga jahilin da bai haddace littafi uku a kirjinsa ba ana ce masa al-allama al-hafiz al-faqih al-muhaddis al-imam saboda jahilci shi yake cin kasuwarsa mutane ba su san me ilimi ba wanda wannan shi ya bayu wasu jahilai ma suke gani kaman daidai suke da irin sa Sheikhul Albani saboda sun iya computer sun iya shiga Google su yi tambaya sun iya searching a Google to amma wanda ya ji haka shine maganar al-Imam Adh-Dhahabi ne cikin siyaru alamin nubala cewa shi jahili ai bai ma san kansa ba to taya kuma zai san me wannan sa ko kuma daga zarar mutum ya tara littattafai sai na jin cewa shi yanzu ya zama babban malami shi mai ilimi ne la wannan ba ilimi bane tara littafi wasila ce amma ba shi bane ilimi al-ilmu huwa al-ghaya wasila ce zuwa ga a sami ilimin kamar yadda shi kansa malami wasila ce zuwa ga a sami ilimi ba wai shi ne ilimin ba dan ka tara littafi wannan bai hukunta me kana da ilimi me ilimi ilimi a wanda ka haddace a kirji ka fahimta shi ne ilimi Ibn Usaymin rahimahullah labaransa kwata-kwata littattafan ba su wuce kwaya dubu ba din ka irga ba su wuce ka sa su a bako guda shida ba ka sa a bayro ka tura amma ka duba inda ilimin sa yake Muhammad al-Amin ash-Shanqiti sahibu adwa'il bayan labaransa kwata-kwata ba ka wuce kwashi ta ka sa a bayro ba Muhammad Muqtar baban Muhammad Muqtar na yanzu wanda yake karantar da su Jami'u Tirmidhi a Jidda yake su Umdatul Ahkam amma ya ilimin su yake da na yanzu zaga mutun ya tara makekiyar library amma ba karatu to mutun sai ya rutsu da wannan kuma wannan musiba ce batun a da can ana da irin wannan tunanin sai yana ganin cewa ai Sheikhul Albani cikin Silsilatu Sahiha ya ce bai samu littafi kaza ba ni kuma na samu littafin sana jin cewa ana ma fi shi ilimi sai wani ga abin da bai gani ba na samu littafin da bai samu ba to haka wannan jahilci ne musiba ce wannan tun a da can akwai ɗaya daga cikin malaman hadisi Abul Abbas Ahmad bin Ali bin Muslim Al-Abbar ya rusi da tana shekara 290 Al-Dhahabi ya ambaci wannan labarin a cikin littafinsa Tarikhul Islam a wannan shekara da fada shekara 290 a wanda suka rasu da kuma littafinsa Siyaru A'lamin Nubala haka gabaninsa Ibn Asakir ya ambata cikin Tarikhu Madinatu Dimashq Abul Abbas Ahmad bin Ali bin Muslim Al-Abbar rahimahullah ya ga wani mutum a Hawazin yace mutumin nan ya tande gashin baki ma'ana yi me ya aske gashin baki me yake nuna maka anan ya tare gemu sai yake cewa kuma ya siya littattafai yana jin shi ma yanzu to aina da littattafai zai fara fatawa shi ma yanzu ya zama malami a haka yazo saboda ya siya littattafai to sai aka masa magana kan cewa ai ga malaman hadisi ma'ana ana masa nuni akan cewa ya je hannun malamai ya zauna ya koyi karatu kar ya rudu da tarin littattafai sai yake cewa ai malaman hadisi su waye malaman hadisi ai laisu bishai su ba kowa bane ai ma'ana na ganin ni ma ina tumbatsa littafin ai bude ka duba ne kawai ni ga littattafai na tara me a ciki ne wani malam wani malam wani wa zan je in duka wa gaban sa in karatu يظن الغمر أن الكتب تهدي أخا فهم لإدراك العلوم ولا يدر الجهول
بأن فيها غوامد حيرة أقل الفهيم إذا رمت العلوم بغير شيخ تضل عن الصراط المستقيم ومن نال العلوم بغير شيخ يضل عن الصراط المستقيم وتلتمس العلوم عليه حتى يكون أضل من توم الحكيم تصدق بالبنات على رجال يريد بذاك جنات النعيم له حمار قيل فيه قال حمار الحكيم توما لو أنصف الدهر كنت أركب لأنني جاهل بسيط وصاحبي جاهل مركب سيتي أي وصوا يا مالما هذه سأبا كوابني تسيشي ونبا بمالمي أبو الأباس أحمد بن علي بن مسلم الأدار سيتي هكذا كتيتي أهتومي أهك أبي يكي أنا انتار وانا اللي تفهم مالا أنا لما شيهي نيمة إيما شيخ الإسلام ني سيتي ينذك كي دسلا ما بك إيابا يجي يا مصر يتي ni za ka ce ban iya sallah ba yace kore ku baka iya sallah ba yace to in ka iya sallah hadisai nawa ne suka zo akan daga hannu yayin takbiratul ihram yayin kabara harama gaya mu kawo mun su a cikin tarihi kuma dai Dimashq sai shuru fabuhita alladhi wannan sai mace mai tajabbara wa takabbara kenan sai shuru ba amsa to su magabata ba sa barin takawani shi yasa ilimi ya zauna cikin mutuncin sa amma yanzu kowanne mashirmaci sai zo ya shiri saboda mai ba kalubale in ma ka matsa sai ya zage ka ko ka murgi ba ko kuma ce aka je ka duba littattafai mana gashi abin cikin littattafai kaga da haka wani babban dan shi'a ya ja mutane a kasar nan yace abin yazo cikin littattafai to amma wal littafi kuma ya inganta babu to wannan jahilci ne babba saboda haka har yanzu wallahi tallahi billahi ina ganin kaina kankanin dalibi da ina cewa kaina ni na kai matsayin talibi ilmin wallahi ina ga nayi mubalaga na zurfafa wannan wayoyi tawadu nake ba Allah ya san abin da yake cikin zuciyarta babu wani tawadu iya gaskiya nake faɗa kawai ni Al-Qasim Umar ne ina dan karantar abin da Allah ya bani amma matsayin muhaddis al-allama al-alim al-faqih al-hafiz al-imam to wannan zunubi ne wallahi musiba ce fadin wannan ga ɗan yau to zai jawo bala'i mai girma cikin al'umma shi kansa saboda hakan bala'i ne to zai kuma ƙara jawo bala'i ba laifi ka dai kara eh malam shikenan ko Allah shiga fata mara addu'a ce akramakum Allah addu'a ce amma sai ga babban abin mamaki yanzu hatta kananan dalibai mutum in yi buɗe littafi su kira hudu ba zai iya karanta da ne ba sai ka ce a sheikh wani wani shi da kansa ma zai rubuta kalmatu sheikh din a sheikh wani karatunsa na rana kaza sai ka ga yana postin da kansa saboda rashin sanin ilimi kuma sannan ba a zauna da malamai ba kuma sannan harkar neman duniya ya shigo cikinta da haka sai ya zanto kowa ko kowa yake shi yasa ba a iya karatu saboda karatu sai da ikhlasi ba a iya karatu ba a iya karatu akwai wani malami muka gamu da shi a nan Madina shekara ina gani yanzu zai kai shekara 9 wato Umar da Naje dan Algeria ne to lokacin ga wasu ina gani manyan malamai ne a Misira suna mala wasu rubuce-rubuce da wasu abubuwa sai nake ce masa amma yanzu irin su malam wani su malam wani ai suna daga cikin manyan malamai na duniya yanzu sai ce ka ina yace ai kananan ɗaliban ilimi ne yace domin kowannen su na zauna da shi na yi mubahasa ta ilimi da shi na tattauna da shi daga wanda ya haddace littafi kwaya hudu sai wanda ya ci kwaya biyar sai wanda ya ci kwaya shida
nace akwai masail din ma da basu gane su ba har yanzu. Kuma suna san rubutun da suke littafi suke dauka su kofa su rubuta, ba wai rubutu irin na ɗan yau ba, wanda kawai computer ce ko sace mutum zai kawai ya rubuta sai ya tattara ya shigar a fitar abu ga shi ma shikenan ai ya zama malami. Dan aga cewa shi ma daga cikin marubuta, ai wani ya rubuta littafi kaza ko littafin wani ya fito, dan jahili su rubuta babban malami ne. Ah, to me ka rubuta? Me malami suka ce akan littafin? Kuma ba a bambance tsakanin littafi na malinta da kuma risala ta tsarin karatun salabar na jami'a. Dan ka rubuta risala ta doktora ko ta majistir ko ta kaza, wannan bai mai da kai ka zama malami a matsayin wani aiki ne aka baka kai tare da taimako mashirifinka. Ina nuna maka duba littafi kaza, a wannan kalmar gyara haka aka harhaɗa aka yi taimakeke ne aka da ƙarfi da ƙarfe aka samar da littafin aka buga. Saboda haka wannan shaida ta cewa yanzu ba laifi ka zama ɗan ɗalibin ilimi ka iya zuwa ka ci gaba da karatu, amma ba shaida ba ce ta zama malami. Shaida fa ce ya kamata mu kula da wannan sosai. Akwai hatsari, jahilci ya yi yawa, jahilai suna jan mutane. To da haka Sheikh Al-Albani wallahi imam ne min al-a'imma, alam ne min al-a'lam, amma mutum ne zai iya kuskure zai iya daidai. Wani lokaci ma kuskuren zai afku ne a sakamakon bugu na littafi. Zan ba ku misali na ƙarshe, an gane ba? Dan ku gane, kar ku yi tunanin a Sheikh Al-Albani wannan abin da ya yi ko da kayi ko wani abu mai kama da haka. Akwai hadisi na Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, an gane? Yana cikin al-Mu'jam al-Kabir na Abul Qasim al-Tabarani, sharhu Mushkil al-Asar na Abu Jafar al-Tahawi da jama'a min al-muhaddisin sun rawaito shi, cewa wani mutum ne a kabarin sa Allah ya sa aka rinka masa duka har aka masa bulala 100. Me ya sababin? Sababin daga cikin sababa shi ne an zalunci wani mutum bai taimake shi ba, wannan sai ya masa mai azabar kabari, an gane? To a Sheikh Al-Albani cikin Silsilatul Ahadith As-Sahiha wa Shay'un min Fiqh Fawaidiha ya tabbatar da hadisin cewa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa hadisi ne hasan ya tabbatar da shi. Saboda in ka koma wani littafin da na ambata za ka ga ya zo ne ta hanyar me? Amr ibn Awn zuwa ga Ja'far bin Sulaiman zuwa ga Asim bin Bahadala, an gane? Zuwa ga Abi Wa'il Shaqiq bin Salama zuwa ga Abdullah bin Mas'ud. To ga shi ya Asim bin Bahadala saduqun ne. To da irin wannan sai suka hasana da haka ma a Sheikh Shu'aib Arnaud shi ma a taqiqin sa na sharhu Mushkil al-Asar da Ja'far bin Sulaiman. To amma idan ka koma kutubur rijal gaba daya ba za ka samu cewa Amr bin Awn yana daga cikin almajiran Ja'far bin Sulaiman ba, ko Ja'far bin Sulaiman yana daga cikin me malaman Amr bin Awn, an gane? To ana nan sai zan to Ibn Sam'un ya rawaita hadisin a littafin sa Kitabul Amali, yana nan an buga shi. To shi da yazo sai ya ambace wa Hafs bin Sulaiman. To shi kuma Hafs bin Sulaiman almajirin Asim ne ta fuskar Qur'ani da kuma hadisi. A Qur'ani imamun ne sabt, thiqatun sabt bil qira'a, amma kuma da'if jiddan bil hadis, an gane ba? Hafs bin Sulaiman sai Hafsin wajen rubutu sai kuskure ya abu sai kuma mai Ja'far, mun gane ba? Ja'far. To kaga wannan kuskuren na littafi sai ya bayi mai a Sheikh Al-Albani ya hukunci akan mai tabbatar da hadisin cewa manzo Allah ya faɗa da aka samu da suna. Ta ce abin da yake daidai Hafs bin Sulaiman ne, wanda shi Hafs bin Sulaiman matarukun ne,
a raka da to kaga hadisin ma ba ibne jiddan mai rauni ne sosai to yanzu kai ne ka samu wannan shikenan sai ka hukunta cewa Sheikh Al-Albani jahili ne ai shi ma da ilimi yayi kuma gane ba abin da ya gani ne haka a rubuce Ja'far bin Sulaiman anuska ta kaza anuska ta kaza amma a asalin makhatut da riwaya ta kaza Hafs ibn Sulaiman Hafs ibn Sulaiman an gane to da haka akwai abubuwa irin wannan suna nan da yawa suna nan da yawa misali irin wannan suna nan da yawa da haka kada a rudu kuma dan Allah ya ce shi ilimi Allah ya ce ilimi nasa ne an gane ba da haka yakan bada shi ga kowa a lokacin da yaso bisa yanda yaso an gane wannan shine a takeice to da haka masalar da kamar yanda yake shine wato ainihin irin sallah bayan fitowa alfajir anan za a saka salatu khair minan naw amma cikin magabata ba a samu wani wanda ya fahimci hadisin Abdullah bin Umar ba ko Abu Mahzura cewa yana nuni akan cewa za a sa salatu khair minan naw ne a gina sallan farko in banda shi a As-Sanani rahimahullah da kuma shi a Sheikh Al-Albani wanda Ibn Taymiyyah kuma rahimahullah kamar yadda yake cikin Majmu' al-Fatawa juz'i na 21 shafi na 291 yake cewa dukkan wani zance da mutum zai faɗa kan wata mas'ala sai zanto ba a samu wani cikin magabata ba ya gabace shi cikin wannan zancen yace to wannan zancen kuskure ne wannan zancen kuskure ne shi yasa al-imam Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani al-Marwazi yake cewa iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha imamun wala salaf ka kiyaye kanka yin magana kan wata mas'ala wadda baka da wani magabaci da ya gabace ka wajen fahimtar ita wannan mas'ala din kamar yadda Abul Faraj ibn al-Jawzi ya ambaci wannan cikin littafin sa Manaqibul Imami Ahmad bin Hanbal saboda haka akwai masail da yawa amma dai a takeice a ture wannan shine wato ainihin dan karin bayani akan ita wannan mas'ala din wannan shine Allah ya sa mu dace kaga iya mas'ala fa mun haurawa daya Allah ya sa mu dace to wannan shine ga dai mutum mai yadda yaji bayanan saboda haka mutum yana da zabi sai dai insha Allah Allah ya sa mu dace subhanakallahumma bihamdika nasta bil islam kai alhamdulillah